Labarin banza ta kori wofi. Wata shekara aka yi tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talakawa da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo. Rogon ma bai wadata ba, saboda haka waɗanda ba su da ko dalilin samun rogon sai suka riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawarar su tafi gonar madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna, da dare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa ƙodago, a taka a karye. Guda kuma ana ce masa kaɗan mai ban haushi. Ɗaya kuwa sunansa ƙazunzumi, a ganka a raina. Da shigarsu sai suka yi wa juna raɗa, suka ce ya fi kyau su ci tukun, sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo, suka samu guri suka zauna suka ci. Ƙodago ya dubi saura ya ce, kai, ai kwa rogon mutumin nan duk zaƙo ne. Kaɗan ya ce, haba, ai zaƙin ba a magana, in ka sa a baki sai ka ji kamar sukari. Ƙazunzumi ya ce, ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki. Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai, kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta cira suna cika kwanduna. Kasan dare in yayi tsaka da an yi 'yar magana, ko da sannu-sannu ce, sai ka ji ta da nisa. Saboda haka waɗansu 'yan gadi suka jiyo su, suka laɓaɓo, suka tasan musu suna cewa, kada su kai, biyo nan, harba su, kowa ka gani kashe shi. Sai suka yi ta bara da ka, suna harba kibiya cul-cul. Waɗannan 'yan gadin waɗansu sakarkarin ƙauyawa ne sabon shiga. Da jin yadda suka tasama ɓarayin nan da hauka, haka ka san gaulaye ne. Tashin ƙauye, ka san inda 'yan gadi ne na sosai, Allah ya baka nasara, sai su laɓaɓa da yake ana duhu su kama su a hannu ba su sani ba. To, ka ga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka fa, sai suka kwashe 'yan kayansu suka runtuma da gudu. 'Yan gadi kuma suka dafo su suna cewa kada su kai, ko da yake ana duhu har ba mai ganin kowa. Duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu dai sai ƙodago ya yi wa saura raɗa ya ce, kai, ni fa na gaji, ya kamata mu yar da kwandunan nan na rogon nan abin mu huta. Kaɗan ya ce, ni ma da abin da nake shiri in faɗa muku kenan. Da ƙazunzumi ya ji haka sai ya ce, kada ku yi saurin karaya, ku dai ɗan jure kaɗan ku ga tawa dabarar. Sai ya faɗi rica ya ce, wayyo Allah, ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce
an yi mini sai yanzu dafin ya narke. Ku ji ƙaina 'yan uwa, ku yi mini rai. Ya raɗa wa sauran abin da za su ce. Sai suka ce, tashi don Allah mu isa gida, watakila ka samu makari, in ka sha ka amayar shi. Ƙazunzumi ya ce, ni tawa ta ƙare, ina maganar tashi. Ƙodago ya ce, lallaɓo dai, in fa ka mutu ai lalle mu je gidan sarki da su gaya masa dalilin da yasa suka kashe ka. Don mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa. Ƙazunzumi ya marerece, to mu tafi in gani in na iya. Ko da ɓarayin nan suka ji wannan makirci sai suka ƙara mai. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai guda ya dubi ɗan uwan ya ce, ka ji abin da suka faɗi? Ɗan uwan ya ce, ai na ji. Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, kai ka ji abin da suka ce? Na ukun kuma ya ce, na ji mana, ai komai ya same su halal ne, mu matsa ko sun yadda abin da suka sato mu gani. Suka dai tabin su. Da Ƙazunzumi ya ji suna tafe sai ya sake faɗuwa ya ce, wayyo ni kaina, da dai na ce ko zan ƙoƙarta in kai gida don in sami inda za a lura da ni, kada in kumbura kafin safe. Amma na ji dafin ya ci ƙarfina. Ku yi ta kanku, ku ƙyale ni, ashe dama ƙasa ke kirana. In kun isa ku ba mata da iyalina haƙuri, su tuna dukkan mai rai mamaci ne. Da 'yan gadi suka ji haka sai suka turje suna saurare. Ya sake cewa, ku lura da wasu can da zan yi. Ku shaida na ce a ba da sadakar sule 30 daga cikin kuɗina da na bari. Kuma ku na ba ku amanar 'ya'yana, ku lura da su da kyau, kada su sangarce. Ni tawa ta ƙare. Ya yi kalmar shahada. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Ƙodago da kaɗan kuwa sai suka yi ta tafa hannu suna sallallami, suna cewa, kada ka ga kamar ka yi mutuwar kare. Ka ji yadda aka kashe ka, duk wanda ya yi harbin nan ta same ka, shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka yi su kama ɓarayi, ba ce musu aka yi su kashe ba. Don mu tsaya, in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu. In kwa suka kashe mu, ai lallai su ma a kashe su, don mu ma musulmi ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka sai suka yi tsammanin sun kashe mutumin nan ne. Saboda haka suka fara shawarar su gudu, kada a gansu. Suna cikin shawarar inda za su bi sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakarin mutuwa, yana shaƙuwa ƙiƙaf ƙiƙaf. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi, ya yi shiru. Sauran ɓarayin suka buga salati baki ɗaya, suka ce ya cika. Ko da 'yan gadi suka ji haka ba su tsaya su gama shawarwarinsu ba, sai kowa ya ce, in ba ka yi ba nuri. Ƙazunzumi da jin tif-tif na 'yan gadi suna gudu sai ya tashi ya shiga gaba, sauran na biye har gida. Da zuwa suka samu ruwa mai sanyi suka kwankwada. Ka san na gaya maka kafin su ɗebi rogon nan sai da suka ci.
abinka da kayan zalunci. Ko da suka sha ruwan nan sai ɗanyen rogon nan da suka ce ya taso ya murɗe su, kowanne ya yi ta murɗe-murɗe abinsa yana nishi. Kafin a salatu tukkunan su suka haye tim, sai amai sai zawo. Gari bai waye ba sai da duka suka hauri arewa. Da safe da aka tarar da su, kowanne cikin nan ya kumbura kamar salka, ga su kace-kace cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba saƙo aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka haƙiƙance ɗanyen rogo suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi 'yan koke-koke, aka yi musu jana'iza, aka ƙare. Garin nan fa ya fiye yawa. 'Yan gadin nan ba su san wannan abin ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammanin ya harba mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbatar ba ni ba ne. Na biyu ya ce, balle fa ni da nake biye da ku daga baya. Na uku ya dubi na fari ya ce, amma ko da kuke neman ku maƙa mini laifi, ai ku kuka ce in harba. Na fari ya ce, a gaskiya ne, amma ai kai ka san abin da nake nufi, ka harba ta ƙetare kansa ba ka same shi ba. Na uku ya ce, ni ma tsammani nake ƙoli na harba. Ina mamakin yadda ta same shi. Ƙaddara dai ce ta tarar da ajali kusa. Sauran suka ce gaskiya ne, sai dai mu yi kurum kada mu tona ma kanmu. Daga ran nan duk sa'ad da biyu daga cikinsu suka gamu, sai su tada taɗin su riƙa ƙoƙarin su liƙa wanda baya nan laifin. Suka zauna kan hakan nan ɗari-ɗari har iyakar ransu, suna tsammanin a gane su yau, a gane su gobe. Ba su ji magana ba. Suna son su tambaya, suna jin tsoron kada su yi wa kansu tonon silili. Musa ya ce, waɗannan 'yan gadi sun kuwa isa sakarkaru. Akwai ya ce, su ma ai suna da hankali bisa ga wani bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarabawa. Musa ya ce, har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci ai sai yanka. Akwai ya ce, bari ka ji gogon naka, ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa.